Siguiéndote. da takamar sai da mukamai kudin makulewa a muhimmai godiya abinda za da ce sai da rabi ya sa kaiya da aljanna albarkacin mai maka wanda abinda za na bawa masoya kullum suna hakuri suna bibiya ko da zana yau jinkiri za su tsaya na rubuta da nara da zo saurara wani ya masoya ni kan yi min komai da ne za na saka muku sai dai da yau jinjina ne shirin rayuwa haka yake babatin canzuwa da ko gani da yawa wallahi bayan safuwa ya gajiya ya gajiya ya gajiya aisha dole yau muku ba gajiya da hanta ba ware kudo da tsira a tare idan yin musu tsere dan zami magana kaimi domin faranta muku da duka sauti da dole murya da zo kunnuwanku masoya masoya ni kun yi min komai da ne za na saka muku sai dai da yau jinjina komai hakinsa ya zama kai komai za ka yi zai yi aibu ko da kana da matsayi ni na da Allah da yaban masoya da ɗaukaka da ce tsaya dai kayi baya kuma ka zama la da rike su ba wanda zai mai maka gurbin su aisha da na rike na ba bare su ne indina